Jama'a kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo dai 'yan tawayen Tuareg ne suka ƙara nasarar ƙwace wani katafaren sansanin sojin ƙasar Mali wanda ake kira Tessalit a arewacin ƙasar Mali, wanda ɗauke da sojojin ƙasar Mali da sojojin ƙasar Rasha. Kamar yadda kuka gani 'yan tawayen ne suka yi nasarar ƙwace wannan sansani, inda ga shi nan suna ta tururuwa suna bulbula cikin wannan sansani, wanda wannan sansani yana ɗauke da makamai, motocin yaƙi da abubuwa da dama dai wanda sojojin ƙasar Mali suka bari a wannan sansani. Sai dai kamar yadda shi yaƙi ɗan zamba ne, yaƙi ɗan dabara ne. Hasali dai wannan sansani baya ɗauke da adadin sojojin da za su iya tsayawa su yi gaba da gaba da sojojin mayaƙan Tuareg, sakamakon yawansu wanda maimakon a bari su gwabza da su su hallaka su a yi asarar waɗannan sojoji. Wannan dalili ya sa sojojin ƙasar Mali suka kwashe mayaƙansu da suke cikin wannan sansani, wanda a wani bidiyo da ya gabata an ga lokacin da jirgin ya sauko yake ɗiban waɗannan sojojin ƙasar Malin yake barin wannan sansani da su, wanda su mayaƙan Tuareg babu wani gaba da gaba ko ɗauki ba daɗi da su da aka yi ko ta ƙarfi suka ƙwaci wannan sansani. A'a, sojojin ƙasar Mali da na Rasha ne suka yi abandoning ɗin wannan sansani suka tafi suka bar shi, wanda ina zaton za a yi amfani da the same strategy da aka yi amfani ne a Kidal. Ma'ana bayan fita daga wannan sansani tabbas na san akwai abin da zai biyo baya, wanda sojojin ƙasar Rasha wato African Corps kenan da haɗakar sojojin ƙasar Mali da haɗakar sojojin AES, na san tabbas akwai mataki da zai zo biyo baya, walau ko air strike haka kamar yadda aka ga sun yi a 'yan kwanakin nan, wanda suka ringa amfani da air strike suna bambame wa'innan 'yan ta'adda, aka ga suna ta gudu suna tarwatsewa suna shiga dajika ba su dai tsira ba, ana ta hallaka su. To ina da yaƙini ba makawa irin wannan abu ne zai faru da waɗannan sojoji, wanda in suka zo suka taru a wannan sansani tabbas irin wannan attack ɗin zai biyo baya kuma za su rasa rayukansu da yawa. Haka zalika an ji waɗannan 'yan ta'adda ko 'yan tawaye na Tuareg suna ikirarin cewa wai sun datse hanyar shiga birnin Bamako, babu shiga babu fita. Ma'ana sun yi wani blockade nasu na 'yan ta'adda, ma'ana babu wani wanda zai iya shiga cikin wannan birni, babu wanda zai iya fita ta kan main hanyoyin da ake zuwa wannan birni. Sai dai wani bidiyo ya ƙaryata wannan ikirari nasu, wanda ga shi nan zan saka muku kamar yadda kuka gani. Sojojin ƙasar Rasha ne suke patrol ɗin motoci tanka da ake kimanin sun kai ɗarurruka ko kuma a ce guda 80 suke shiga wannan birni na man fetur, wanda ga shi nan drones suna patrol ɗin waɗannan tankoki, ga shi nan suna wucewa ɗaya bayan ɗaya, wanda wannan tankoki ana patrol ɗinsu ne walau ko 'yan ta'addan nan kamar yadda suke ikirarin sun kafa shinge ko za su tarwatsa su ko za su tare ko su hana shiga cikin wannan birni, shi yasa ake patrol da zarar an ga motsinsu ko an ga yunƙurinsu a far musu ta sama, wanda ga shi nan dai waɗannan motoci haka nan suka wuce lami lafiya ba tare da wani abu ya same su ba, wanda wannan blockade ɗin da su 'yan tawaye suke cewa sun yi ba a same shi ba. Amma dai a gidajen jaridu na turawan yamma za ku ga ana ta yaɗa wannan labari, hatta ƙwace wannan sansani na yi mamaki yadda mafi akasari gidajen jaridu ne musamman mallakin ƙasar Faransa suke ba da labarai da yake ba da tabbacin cewa waɗannan 'yan ta'adda fa ga irin nasarorin da suke samu. Wato ma'ana babu buƙatar ɗan Afirka baƙin fata ya rinƙa samun saɓani da ɗan uwansa akan matsaltsalu da suke faruwa na ta'addanci ko crisis ko yadda za a mulki ƙasa. Wato wannan duka chaos ɗin ruɗani ne daga turawan yamma. Ina mamaki zan gan mu baƙaƙen fata Allah ya yi mu a yanki ɗaya, wanda duk kafin zuwan wannan crisis ɗin muna kallon kanmu a matsayin 'yan uwan juna ne, kasancewar mun fito daga yanki ɗaya. Mafi akasari ma ƙasashen da ake nema a samu irin wannan saɓanin za ku ga cewa mafi akasari jagororinsu musulmai ne. Yanzu in ka kalli Nijar za ka ga shugaban Nijar musulmai ne. In ka kalli Mali za ka ga su ma Mali ƙasa ce da ake musulunci fiye da tunaninka. In ka kalli Burkina Faso Captain Ibrahim Traore za ka ga su ma mafi akasari musulunci ake yi. Wato mafi akasarin waɗannan ƙasashen ma da turawan nan suka tasa su a gaba, turawa ne da muke da 'yan uwantaka da su na addinin musulunci, kuma ikon Allah ƙasashe ne da Allah ya musu albarkatu na ɗimbin arzikin da a ce za a bar waɗannan ƙasashe su ɗan ci ko da rabin moriyar abin da Allah ya ba su ne, wallahi za mu fita daga cikin ƙangin talauci da fatara da suke addaban mu. Yanzu ku kalli ƙasar Nijar, a da kafin abubuwa su ɗan fara sauyawa akan ce ƙasar Nijar ce ƙasar da tafi kowace ƙasa talauci a Afirka,
amma kuma ba fa talaucin suke fama da shi ba. An kawo tsarin da 'yan ƙasa za su sha wahala jagorori su rayu ne cikin salama. Hatta da aka gano uranium ku duba fa sinadari ne wanda duniya ake wa wasan neman sa, amma a ce ƙasa tana da uranium amma ba ta da kuɗi ba ta da arziki, sannan a ce ƙasa an gano man fetur a cikin wannan ƙasa amma har yau 'yan ƙasa suna cikin wahala. To ku sani cewa waɗannan Turawa su ne nan suke zuwa su gadar da wannan tsari ta hanyar ɗora shugabanni maciya amana marasa kishi marasa ɓarɓashin ruhi, kawai su zo su haɗa kai da su a ci gaba da ɗiban arzikin wannan ƙasa ana fitar da shi, ba sa nuna wata tirjiya ko kishin al'ummarsu ko ya kamata. Kai aƙalla ko da a ce Turawa za su yi fashi da makami na arzikin abin da Allah ya ba wa ƙasashe, ya kamata a ce rabi da rabi ake yi, su kwashe rabi su bar muku rabi. Amma fa su fa a cikin 198 suke ɗiba su bar kashi 2. Kashi 2 ma wanda za a iya biyan albashi ne, ba wanda za a iya biyan a yi wata hanya ko a yi wani abu da zai amfani ƙasa ba, ba ma sa bari a yi haka. Kuma a haka fa kuna da wannan arzikin, amma kuma su suke ba ku bashi. Wannan lamari yana matuƙar bani mamaki, yana girgiza ni. Jama'a, a Afirka Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasar da Allah ya albarkace ta da ɗanyen man fetur. Allah ya albarkace ta da zinari. Kai duk nau'in ma'adanan duniya, kai mu Afirka ko iya itatuwan da Allah ya mana a arewacin Najeriya kawai aka bar mu da su, za mu iya ciyar da wata ƙasa. Ga ƙasar noma, ƙasashen da suke noman shinkafa su ƙasashen duniya a rinƙa tururuwa ana zuwa siyan abincinsu, ko mu kanmu 'yan Najeriya mu je mu siyo abincinsu mu kawo arewacin Najeriya ko Najeriya gabaki ɗaya, wallahi mun fi su ƙasar noma. Amma jama'a, duk da albarkar da Allah ya mana, mu a Afirka mun fi ma kowa gata da galihu saboda shekarun da muka ɗauka muna da man fetur ma ya daɗe. Amma fa har yau wai Najeriya da man fetur ɗin da zinaren da ƙasar noman da komai, wai a Najeriya sai an ciyo bashi ake iya yin wasu abubuwa. Yanzu ta kai ga ba a iya wata 3 wata 4 sai an ciyo bashi a ƙasar nan za a yi wani abu. To ina man fetur ɗin? Ina ma'adanan? Su waye suke ɗiba? Wannan lamari yana ba wa mutanen duniya mamaki, yana musamman ƙasashen Afirka. To irin wannan tsarin ne waɗannan ƙasashe ƙwaya 3 waɗanda su ba ma su kai mu ƙarfi ko yawan al'umma ba, suka ga ba za su iya ci gaba da juriya da tafiya akan wannan tsari ba, suka ƙwace mulki a hannun fararen hular nan. Domin idan ana nufin demokarasi a Afirka, ba fa ana nufin demokarasi wai ka sami 'yanci ko kowa ya sami 'yancin damar fitowa takara ya mulki al'umma domin ya taimake su wani, ba shi bane demokarasi. Su Turawa sun kawo demokarasi ne ta hanyar su duba wane ne zai musu ɗa'a da biyayya a shigo cikin ƙasarsu a ɗiba ma'adanai yadda ake so cikin salama a tafi da su ba tare da tarjiya ba. Sannan shi ma idan ya sace nashi kuɗaɗen zai je ya kai bankunansa a ajiye a ci gaba da juyawa. Idan ya mutu ma maganar a karɓi wannan kuɗin a dawo da shi ƙasarsu wallahi babu, sai dai a lahira, saboda tsabar duhun kai da baƙin jahilci. Kuɗin ƙasarka su zo su ɗiba ta hanyarka, sannan nakan da ka sace ka kai masa ajiya, amma ba za ma a baka kuɗin complete ba, sai dai ka je a ce ka sai gida a ƙasarsu, ka sa hannun jari kaza, a haka za su ci gaba da juya kuɗin, kama mutu 'ya'yanka su kasa karɓan kuɗin. Kun ga wannan shi ne mugun baƙin ciki da mugun baƙin zalunci mara amfani kenan. Baka amfani ƙasarka ba, baka bari 'yan ƙasarka sun amfani da komai ba. Ku duba ƙasarmu Najeriya, asibitin da za a rinka duba jagorori manya-manya a ƙasar nan babu. Kowa idan rashin lafiya ya kama sai dai ya gudu ya bar Najeriya ya tafi ƙasashen Turawa a je a duba shi. Lamarin lalacewar ya kai ga shugaban ƙasarmu ma a wata ƙasa ya mutu saboda babu asibitin da za a ce wai a cikin ƙasarsa za a duba shi. Ilahirin manyan gwamnonin Najeriya gabaki ɗaya jihohi 36 nan yau ya ka samu da ɗansa yake karatu a Najeriya. Ba su gina makarantar da mutum zai yi karatu a cikin ƙasarsu ba, sai dai su tura shi ƙasashen ina Turawa su je su yi karatu. Wannan wani irin tsari ne? Wato ba ma iya Turawan ba ne kawai maciya amanar Afirka, hatta jagororin maciya amanar Afirka ne. Saboda haka waɗannan jagorori ƙwaya 3 da suka ɗan yi tirjiya suke so a ɗan ba su dama dukiyar ƙasar su yi ma ƙasar amfani, shi ne fa ake cewa ba za a taɓa bari ba. Wato ala lallai dole sai dai a ɗora maciya amanar al'umma waɗanda za su ci gaba da ba su dama suna ci gaba da wakacewa tashi da dukiyar da Allah ya albarkaci Afirka. Wato waɗannan ƙasashe guda 3 sun riga sun yi tirjiya, kuma kowa ya sani dole za su biya farashi mai matuƙar tsada da rayukansu, kuma dole al'ummar ƙasarsu sai sun jajirce a wurin taimaka musu domin su samu su cimma a muradansu. Sannan waɗannan jagorori da suka samu dama suka karɓi mulki suke ci gaba da ƙoƙarin a yaƙar Turawan yamma da dakatar da su daga ɗiban arzikin ƙasarsu. To su ma fa lokaci ba jiransu zai ba, ya kamata su yi amfani da damar su ta suna kan mulki su ci gaba da amfanar da ƙasar tasu, duk wani abu da ƙasar ta rasa su yi sauri su yi, ma'ana irin su tituna, irin su makarantu, irin su asibitai da dai dukkan abin da za su iya yi kafin lokaci ya ƙure musu, domin waɗannan mutane kowa ya sani makircinsu ya wuce yadda duk kake tsammani.
babu wani mutum a faɗin duniya da ya tsallake makircin mutanen nan sai wanda Allah ya tsare. Kun ga yadda manya-manyan ƙasashen duniya suke fuskantar ƙalubale daga waɗannan mutanen, babu wanda ya tsira. Ƙasa irin su Rasha, irin su China, irin su Iran, irin su Cuba, irin su Venezuela. Jama'a kun ga dai yadda jagororin waɗannan ƙasashen suka fuskanci halin da suke fuskanta a hannun mutanen nan. Su ma duka the same goal ake buƙata a cikin ƙasashensu, balantana kuma ƙasashen Afirka, wanda mu ɗan sauƙin da muka samu shine kai tsaye ba za su iya zuwa da sojojin su ce za su yaƙi jagororin Afirka ba, saboda ba da su ake faɗa ba. Wannan lamari da ya shafi ƙasa da ƙasa sai dai su dinga amfani da 'yan ta'adda irin wannan tsarin da kuka ga suna amfani da shi. To ma'ana idan dai jagororin nan ba su haɗa kansu ba, kamar yadda kuka ga ƙungiyar AES ta yi, wallahi tallahi ba wanda zai iya tsira, don suna iya zuwa su ƙirƙiri 'yan ta'adda su ba su makaman da gwamnatin ƙasar kuma ba su da shi, kuma su turo manya-manyan janarori daga ƙasar su dinga coordinated ɗin attack ɗin ta yadda za a ga 'yan ta'addan suna nasara a yi tunanin jagororin ƙasa ko kuma gwamnatin ƙasa ta kasa faɗa da 'yan ta'adda ne. Ina 'yan ta'addan da ake faɗa da su ba normal ɗan ta'adda bane da kasari ɗan iskan gari da za a ba shi bindiga wai zo ya shirme ya kama gaban shi. A'a, ɗan ta'adda ne da wani bature janar ɗin soja, wasu machinaries 'yan ta'adda da suka saba da yaƙe-yaƙe a ƙasashen Larabawa da ina ne ake ɗebo su fa su ringa coordinated ɗin attack suna shirye da za a yi nasara akan irin waɗannan yaƙe-yaƙen. Ko waɗannan ƙasashen da kuka ga sun ɗan yi turjiya sun ɗan yi har sun tarwatsa su, na rantse muku da Allah bacin taimakon Allah da taimakon ƙasar Rasha da labarin sai ya ba mutane mamaki. Domin ƙasar Rasha existence ɗinta a cikin waɗannan ƙasashe ba ƙaramin taimakon ta yake ba. Kun lura dai a iya strike ɗin da aka ringa amfani da shi wannan duka tsari ne na ƙasar Rasha, da yadda aka ringa counter attacking ɗin ta'addancin da yadda 'yan ta'adda suke kawo farmaki a bi abin cikin tsari, in aka bari suka yi kaza sai a musu kaza. To wannan abu ne duka da taimakon ƙasar Rasha suke yi. Sannan na ji daɗi da ƙasar Rasha ta faɗi matsayarta akan cewa fa duk da waɗannan 'yan ta'adda wai sun yi barazana cewa wai ƙasar Rasha ta tara sojojinta ta bar ƙasar Mali, sun ce ba za su bar ƙasar Mali ba. Wato su kansu 'yan ta'addan sun gane cewa waɗanda suka turo su muddin akwai sojin ƙasar Mali a waɗannan ƙasar Rasha a waɗannan ƙasashe ba fa za su yi nasara ba. Wai shi ne suka fara barazana wai suna ma sojojin Rasha wai barazana su bar ƙasar Mali. To gwamnatin ƙasar Rasha ma ta tabbatar da cewa sojojinta ba za su bar wannan yanki ba, kuma da su za a ci gaba da yaƙar waɗannan ta'adda. Kun ga sai mu ga yadda za su yi kenan. Babu yadda za su yi kuma babu wata nasara da za su samu, kuma za su ci gaba da fuskantar uƙuba daga hannun waɗannan dakaru. Hatta wannan barikin da aka nuno bidiyo waɗannan 'yan ta'adda suna murna wai sun kama, ba fa kamawa suka yi ba jama'a. Withdrawing sojojin suka yi. Na gaya muku ba su da adadin da za su iya tsayawa su yi gaba da gaba da su. Za a iya rasa sojoji wanda wannan is not necessary. Shi ne aka yi withdrawing ɗinsu, wanda na san cewa za su fuskanci iya strike daga sojojin ƙasar Rasha da na ƙungiyar AES, kuma za a fatattake su, za a yi nasarar tarwatsa su. Domin an ce wannan bariki ne mai tsohon tarihi, wanda tun turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa su suka gina wannan bariki ne da helikoftoci da jirage ƙanana na yaƙi suna iya sauka a wannan bariki. Yanzu haka suna ikirari wannan bariki na hannunsu, amma na san za ku ji labari an zo karɓansa, walau gobe ko jibi. Na san dole sai an shirya musu, domin waɗannan 'yan ta'adda kamar yadda dai a organize daga turawan yamma, to su ma fa ƙasashen Afirka nan dole duk abin da za su yi sai su rinka shiryawa sun tafiyar da shi bisa tsari yadda za su yi gagarumar nasara. Wannan shine halin da ake ciki. Mu ci gaba da sanya wannan yanki namu na Afirka a cikin addu'a jama'a, kar a yi wasa. Duk wanda yake cikin Afirka na rantse muku da Allah, kun ga wannan ɗan ƙaramin yaƙin da sanne ba fata ake ba za su iya faɗaɗa shi wannan yanki namu ya gagara farin ciki da walwala kamar yadda aka mai da Gabas ta Tsakiya. Can ana harba makamai, jama'a Allah ya tsare mu daga wannan sharri daga Gabas ta Tsakiya, kar su je su kawo mana yaƙin da za mu zo mu kasa zaman lafiya. Wannan shine kaɗan daga halin da ake ciki. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.